bukata ta da shugaba, kusanci nake so da kai ba na barka ba, ruhin da ke da tsarki ba za ya barka ba, jasadi yana da amfani inda shugaba, kafa ma tana da amfani inda shugaba, Allah ya karo kusanci mu da shugaba, mi tabbidar ayo tsira har isa gashi, mai taimakawa duk kauni ta samta goma ce, mai shimfiɗa ta fuska da kyau da murmushi, Allah ka ba mu darajar da za mu je gashi, muna faɗarsa koyaushe mu samu datuwa, dan shi yake faɗa sai a samu tseruwa, a shi ne abun faɗa sai a samu yantuwa, duk sha'anin da ba shi babu datuwa, ya kashi falbala'i kai manna garkuwa, mu zamo cikin rayuwa mafi amintuwa, rayuwar da ba ta raddidi haɗi da ɗimuwa, muka santuna ka koyaushe babu rabuwa, mu kare a kai mu narke ba mu hanguwa, mai ma tunanin raba mu da kai ya gyaluwa, ruhin da aka kwaba shi da kai daban yake, shi yasa abin da duk zai yi koyi yake da kai, a ya da shugabana ji muke da kai, a ya sayi dalbariya bar rabo da kai, a ya sayi bul alama to ba a da kai, dukkan isa da girman wani baya kai ya kai, ba a faɗin wani a ce mai wane sai a kai, ba a zuwa a zarce dole sai da kai, ba a zuwa a haure dole sai da kai, ba a zuwa ga ceto dole sai da kai, kai ne shafi'u annabuwa za ya kai ya kai, kai ne shafi'u annabuwa za ya kai ya kai, kai ne ra'ufu annabuwa za ya kai ya kai, kai ne rahimu annabuwa za ya kai ya kai, ko da anan duniya waye ya kai ya kai, kin salsala da matsayi an haɗa ga kai, ga sayyada amina mahaifiya ga kai, ga sayyidi abdullahi uba ya zama ga kai, ga na khadija mama ta zama ga kai, ga sayyada na fadima ya ce ga kai, ga alhassan husaini jikoki ga kai, ga ashabu ma almajirai ga kai, ga auliya uma masoya ne ga kai, ga kunzumin sha'irai ma da hai ga kai, mu koma ga kyanka annabu ban san kini ga kai, tsarin dirin halittar ka ba gwaji da kai, a tambayi jarumai a yaƙi sun karo da kai, a tambayi dutsuna sun ji cakun da kai, idan mun yi duba da gashin ɗa munzali, kyau ne da shi baki gashi yana da walwali, ba a muso gakinsa yana da kyalkyali, gashi washar baya yin kuli-kuli, goshinsa na da yalwa hancinsa santali, aka ce idansa tsaf-tsaf ciki da tozali, gashin girarsa tsare yana da shakkali, aka ce wuyansa guru-guru mizammili, bai ɗauki datti sai dai ya dinga kyalkyali, bakinsa ɗan ɗagwas haƙoransa jere, shirya a tsakiya gage mun warware, ƙirjinsa na da yalwa ba a bankare, naman jikinsa bai sakwarkwace ba ɗaure, ina na gankaɗa ha kallo na karkare, ina ma na gankaɗa ha kallo na tattare, maka shugaba kar da ka bar ni takure, aminci nake biɗa rabbu ka ƙara tattare, kaiwa masoyi abin so kar ya karkare, salamun alaika nurul anwar shugaba, salamun alaika nurul absar jagaba, salamun alaika sayyidul kaunaini shugaba, salamun alaika abu ma da yake gaida kai, ne ke gaida kai, na malam mai ahbabu, na malam mai ahbabu, Allah ya ƙara kusanci da sayyidina Rasulallah.